Where are you? I said from where are you? Wallahi kin gari kadai ne a ciki. I said from where are you? Where are you? Eh? Come out! Oh, come out. From where are you? Wallahi ni kadai ne a cikin motar dai. Where is your train? Eh? You don't hear English? Yes. Wallahi. Yare kake? Ya hansar ne na fi iya Hausa. To na kama ka da laifi guda biyu. Laifi. Ka shirya kwana baka yi han ba. Sannan ko baka da lasisin tuki. Saboda haka ina son ka yi min tsallan kwaɗo daga can zuwa bakin titin ta. Dan Allah ki haƙuri ya taɓa wallahi ba san ma na ɗauko ta na gida ba dan Allah ki haƙuri. Ina mu kullum motar ka saboda gakka gudu. Ina mu kullum motar ka. Ga ina ciki. To mu je saboda gakka gudu. Ga ni ko ga ina na dawo.